Fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da Sani Ahmad ya yi sabuwar waƙarsa mai suna Alaƙar Su. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da mu da kuke a kowane lokaci. Kada sake jimirin sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face TV, kar ka manta da yin subscribe da danna mana alamar ƙarar sanarwa domin ta haka ne in mun ɗaura sababbin labaran mu kuka shirye. Sani Ahmad dai mawaƙi ne a masana'antar Kano, ba inda ba san Sani Ahmad ce muku. Sani Ahmad dai fitaccen jarumi ne a masana'antar Kano. Ya yi sabuwar waƙarsa Alaƙar Su saboda masoya. Zan iya ce muku ya yi waƙoƙin ne don masoya. Amma kafin nan bari mu ɗan sa muku short bidiyo ku. Zuciya kai ɗaya zane baiwa, bayan ka ba zane ba wani ɗaye riko ba. Share zancen mai madawa, ɗagarin siyaso ba zane yi ma kishiya ba. Ƙauna ta gaskiya ce zan gwada ma, ba na son abin da zai zo har yin raba mu. Don Allah, ka ji don Allah. Waka Sani Ahmad ta yi shura a masana'antar Kano. Ya yi waƙoƙi kala-kala amma ba wadda ta kai wannan waƙa. Saboda waƙa ce mai daɗi kuma in ce waƙa ce mai ratsa zuciya. In kana neman wannan waƙa ta Sani Ahmad kar ka manta da yin subscribe da danna mai alamar ƙarar sanarwa domin ta gani mun nemo sababbin waƙoƙin Sani Ahmad za ku gani. Mun gode sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face TV.